Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tutorial namu da ya gabata mun fara magana akan combination na ilimin da muka samu a HTML da CSS, har muka yi magana akan yadda za ka canza background color na web page ɗinka, sannan muka yi magana akan yadda za ka ƙawata rubutu kamar haka, kamar misali wannan muka canza masa kala, muka samu background color, muka samu color, sannan muka samu shadow, muka canza mu position. So insha allahu a tutorial ɗinmu na yau za mu yi magana akan yadda za ka saka image a web page naka, sannan insha allahu za mu yi magana kuma akan yadda za ka yi creating na button. So kamar yadda muka sa a farko, muka buɗe window mu na new, za mu yi saving, sai mu name ɗinsa as wancan mun yi example 1, wannan kuma bari mu name ɗinsa as example 2. kada a rinƙa manta .html sai mu save. So now HTML sannan sai head tag, sannan title tag, as usual title tag ɗinmu is Hausa coding. Studio. Bayan title sai style, wanda za mu sa CSS ɗin ma a ciki, sannan sai mu buɗe body tag. Yanzu farko bara mu fara magana akan inda za mu sa background image. So tag ɗin da ake amfani da shi ba wani tag bane, just is img. Muka sa img, muna indicating ɗin image kenan za mu sa, sai source ɗinsa, sai source inna path ɗinsa, inda daga hoton za a ɗauko shi ya zo nan, a zuƙo shi ya zo nan, shine za mu sa src. wani take indicating ɗin locating ɗin hoton. To misali hoton namu yana kan kwamfuta ne, idan muka shiga cikin kwamfutan mu muka dubo folder da hoton yake ciki, sai misali hoton yana cikin background image, misali hoton yana nan. So abin da za mu zaɓi hoton, misali za mu zaɓi wannan, sai mu danna, sai mu right click, ya buɗe mana property, sai mu duba property. Da farko abin da za mu fara ɗauka, za mu ɗau location ɗin nan, this value, za mu ɗau wannan value ɗin location, mu copy, v, sai mu ƙara sa backslash, sai mu ƙara komawa can wajen property, sannan sai mu ɗauko sunan hoton, shi ma mu copy,
mu ƙara pasting ɗinsa, Ctrl V. Zan hoton wanne irin type ne, GPG ne, JPEG ne, PNG ne da dai sauransu. Yawwa, type na hoton kun ga is GPG, so sai mu zo nan sai mu sa .gpg, sannan sai mu rufe. So bari mu save, mu dubo shi aina muka save din sai yana cikin footer ko example 2 yawa, dan double click. Yana loading. Ai hakuri. Kun gan shi ya hau, this is the image, kun gan shi, this is the image ya hau ko. So haka ake saka hoto a web page. Also wannan image din kun ga muka kula ya cika gurin gaba ɗaya, gashi na haka ya cika gurin, so za mu iya rage shi by selecting this image. Muka selecting image tag, muka zo cikin style mu sa img, mu sa wide by using wide property, sai wide din mu sa shi as 50%. Dama na ga muku unit ya danganta da wani zaka amfani, zaka yi amfani da percent, zaka iya yin amfani kuma da pixel. To bara mu sa, let's say mun sa shi as 50 pixel, sannan mu setting din height ɗinsa shi ma as 50 pixel, sorry 50%. Sai mu save, sannan mu refresh. So kun ga ya ragu, girman nasa ya ragu, that is za mu iya sa shi as 100%, also nan ma as 100%, sannan mu save. Zai refresh. Kun ga yanzu ya cika, ba wannan din ya cika gurin 100%, wide 100%, height 100%, ya cika gun normal. Yanzu hoton ya yi daidai. So haka ake sa hoto a web page. So sai abu na gaba da zamu ƙara bayani akai shine button. Shi ma button ana buɗewa by using just button property.
button. This is muka yi refreshing duba shi abubuwan shi gashi nan ɗan mitsitsi a ƙasan nan, shi nan ɗan mitsitsi. To bara mu gyara shi yanzu nan insha Allah. Sai misalin sai mun sa button as hello refresh. So now gashi nan ya fito ko, gashi nan a ƙasa wajen window nan gashi nan a ƙasa hello. So shi ma za mu iya amfani da property, shi kuma idan muna so mu ƙara masa girma za mu iya sai mu ɗau button tag ɗin nan, shi ma sai mu zo ƙasan wannan image ɗan buɗa sai mu ɗau button, so idan muna so ciki ya ƙara girma tsakanin rubutun da kuma wannan zagayen wannan ɗin cycle ɗin da ya zagaye shi, muna so iya ciki ne zai buɗa za mu yi amfani da padding. Bara mu sa shi as 20 pixel. Wannan fa I'm just giving you an example. In kuka je ku by your own sai ka ƙirƙiri inda kake so ka, yanzu ina ba da example ne. Okay, refresh. Kun ga yayi girma ko? Yayi girma. Gashi nan yayi girma. So tunda dai mun gane image ɗin nan, bara ɗan cire image ɗin nan, naga yana ɗan rage mana saurin aikin. Bara in cire shi. Naga yana rage mana saurin aikin. Yawwa. Zan iya sa background color. Ina so in canza background color na button ɗin. Sai bara in sa shi as red. Save and refresh. So kun gan shi red. Sannan idan ina so zan canza rubutun color sai in sa color, in yi amfani da color property. Always shi rubutu in dai zaka canza color kawai zaka ce color ne kawai, shi ba wani wannan. Misali in sa shi as white. Save. Sannan in yi refresh, kun gani. Sannan idan ina so a gurin nan daidai kan kwanan nan ya zama na ya bani sharp, zan yi amfani da radius property. Sa border radius. Misali in sa shi as 5 pixel ko in sa shi as 10 pixel. Kun gan shi ya bada shape mai kyau. So this is how it work. Bara in da image ɗin mu. To alhamdulillah, wannan shine tutorial ɗin mu na yau. Ga mai tambaya zai iya ajiyewa zai iya tambaya ta either a WhatsApp group ɗin mu ko kuma a Facebook group ko kuma a wajen comment zai iya bada wannan, zai iya rubuta tambayarsa.
amma kafin mu rufe a tutorial namu na gaba insha allahu za mu yi magana akan form. Za mu yi creating ɗin form wanda za ka baiwa da applicant ko client ɗinka wanda suke zuwa website ɗinka su contact ɗinka ta wannan form ɗin insha allahu. Sai anjima.